Turka shi, Allah su turbuƙi. Ashe dama wannan ne dalilin da yasa aka kore ta daga cikin fitaccen fim din nan, zazzafin fim din nan wanda ya ɗaukaka sannan kuma ya shahara a faɗin duniya baki ɗaya, wato wannan zazzafin fim din mai suna Labari Na. Ku biyo mu tun daga farkon wannan zazzafin bidiyo har zuwa ƙarshen wannan fitaccen bidiyo domin sanin asalin ainihin abin da yasa aka kore ta daga cikin fim din nan wato Labari Na, har aka janyo wata fitacciyar jarumar shahararriyar jaruman nan dai wato Fati Washa aka sanya ta a rol ɗinta. Saboda haka ku kasance da mu a cikin wannan fitacciyar tasha wato yanzu za mu saka muku cikakken wannan bidiyo na fitacciyar jarumar tamu shahararriyar jaruman nan dai wato Nafisa Abdullahi, wadda ta je ta ɗauka a ƙasar Turai ita da wani ƙaton bature, yayin da ƙaton baturen yake rungume bayanta. Amma dan uwa, kafin mu sako muku wannan cikakken bidiyo muna roƙon ku idan har ya kasance wannan shine farkon kawo ziyara a tashar tamu mai albarka wato Hausa 3 TV, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun zafafen shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora a tashar tamu mai albarka. Sannan kuma daɗawa kar ku manta ku danna bidiyon mu alamar lakin domin ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan shirye-shirye a wannan fitacciyar tasha tamu.